jama'a barkanmu da dawowa. A yanzu za mu gabatar muku da babban baƙonmu na wannan makon. Bai wuce limamin mata ba, Ado Gwanja. Jama'a assalamu alaikum. Ado Isa Gwanja. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Yawwa. Ta. Cas a sosa. Yanzu kuma an ce luwai. Me yasa haka? Saboda babu lokacin bacci. Ba ku lokacin bacci kamar yaya? Ba lokacin hutu, ba lokacin bacci. Ai mu aikin mu kwakwalwa ne. Okay. In dai ka bari a huta, to kai ne zaka huta. To baka son mu huta kenan. Gaskiya ba wannan damar. To jama'a kun ji ya ce ba a so a huta, a ci gaba kawai. To, ba ni labari yadda ka tsinci kanka a Kannywood. Ni na tsinci kaina kawai ni na kowa ne, kuma kowa na wani. Ba da abokin fada, kuma ba wanda ya yi abokin fada da ni. Sannan na tsinci kaina a matsayin mawaƙi kuma jarumi. To bayan haka ba na ce ga abin da kuma zan kuma faɗa ba. Yanzu misali lokacin da ka shigo Kannywood, ai za a ce akwai faɗi tashe da ka abin nan experience ɗinka a harkar. Ya ka tsinci harkar, ya ka karɓu. Wasu hanyoyi, wace hanya ka bi har ka zama Ado Gwanja? Hanya tana da ramuka da yawa. Muna so mu sani. Na yi rakiya, na yi gayyar soɗi, an sha tafiya a bannin taho a ƙafa, an sha kuma zuwa da ni a dawo a bannin ni in dawo a ƙafa, ko kuma na yau kai na kuɗin mota na dawo. Sannan mafi akasari ba inda ni a tawa hangen inda muke ganin ishara da wuri irin wannan masana'antar tamu. Haka ne ma yasa na zaɓi zaman lafiya da kowa saboda ban san waye ni gobe ba. Gaskiya duk wanda ya ce miki yana matsayin wani a yanzu, ko da yake ke ma za ki sani ba sai na gaya miki ba. Yana matsayin wani a yanzu ya ce miki a'a ai lafiya na taho. To ba sauki ba ne. Kawai dai abun masu kallo ne za a ce wannan sabon zuwa ne, amma kuma ba a san shekara nawa ya share da wani kafin a san tsallako yauwa. Wani tuntuɓe ya yi wani duwatsu ya tattaka kafin ya zo inda yake ba. Kawai mu muna amfani da yaushe muka ganka ne. Wannan shi ne, amma dai kalubale da yawa aka fuskanta. Kaɗan daga cikin kalubale da ka fuskanta muke so mu sani. To ai kalubale mafi akasari wani lokacin ba a tuno su sai zance ya tashi zance. Shi yasa zance ya tashi yanzu ai. To ai ba a yi zancen da zai taso su ba ne. To ai kai zaka tada mana su yanzu. Yanzu? Gaskiya irin wahalalun da na sha ina jin akan wannan masana'antar ina jin ina tafiya da. Ina yin tafiyar da ta share kilomita irin in bi abin in je inda zan yi ko wani abu da ya shafi waka ko wani abu. Ina jin ina da kyakkyawar shekara 5 wadda kullum na tashi da safe ta yiwun samu abinci da safen na ci. Kuma a matsayina na wanda ba dai za a ce muna da kuɗi ba, muna dai da rufin asiri. Mun fi ƙarfin gidanmu, mun fi ƙarfin wasu gidajen ma da yawa. Haka muka taso a gidanmu. Amma irin an zo an tsinci rayuwa daga baya, amma zan iya cewa kusan kaman waka da fim su ne suka zaɓe ni. Dalili da ina yin sakamakon nishaɗi. Kawai in na tashi daga kasuwa in dan zo cikin mutane ina ganin ina jin daɗi, zan ga canjin mutane, zan ga waye. Amma irin wannan zuwan kamar ka zo ne ba kowa ne ma ya san me kake ko waye kai ko wani abu ba irin haka. To sai da rayuwa ta zo ta juya ta caccanza abubuwa dai kala sai kuma na zo dole na haƙura na karɓa abin da ya zaɓan insa da wanda na zaɓa. Ka yi magana akan acting da waka kuma dukansu biyu kana yi. Wanne ne ka fi so sannan wanne ne ka fara yi? Dama inda baki ya karkata ainihin yawo yake zuwa. Na fi karkata kaina wajen waka ai. Tun ina yaro, tun ma kafin na san wani abu fim.
haka nan haka kawai ni dai na iya in ce warin kirkiri waka in yi koya a irin batan nan na yara fa idan na bata dani kawai ana tambayar aina wani mawaki ya waka ne a je a binciki wajen za a iya tsinto na a wannan area gurin na bata duk batan da na ina yaro na tafi kallon wani mawaki ne ko mai majalisin yaban annabi ko wani abu irin wa'annan to hankali na ya fi karfi anan. To jama'a kada kuma tsako ina muna nan dawowa. Yanzu haka take so a ƙara kiranta makeup fi sabilillahi? Ta kashe wayar ma. Yanzu shikenan babu makeup babu hoto? Akwai inda za mu je ki kalli makeup ɗin fuskata a ɗan ƙanƙanin lokaci a kama. Sannan suna yin photoshoot ɗin da kuke so ku yi duk abin da kuke so suna yi. Na samu abun posting yau akwai update. Bayan gurin ɗaukan hoto da kuma makeup studio da muke da shi. Muna kuma da apartments da muke bayarwa domin biki, suna, birthday party ko kuma zaman ango da abokanansa ko kuma amarya da ƙawayenta. Za ku iya samun mu a number SSQ4 SMC Quarters, unguwar Dosa, Kaduna State, Photo House. Barkanmu da dawowa jama'a. Me yasa yawanci abokananka mata ne? Abokaina ko wanda nake waka. To, da abokanai mata da kuma waƙoƙinka duk ya shafi mata. Wataƙila shi yasa mutane suke tunani kamar cewa mata ne abokananka. Ni abokaina maza ne. Mazan ma da yawa abokan na don ni kusan ba zan iya cewa ga yawan abokaina ba da ike bana da irin koran mutum. Kowa ya zo in kika ga mutum ya rabu da ni to shi ne ya ga dama Ya tafi. Kuma in ya tafi na nan zai dawo. Amma wayanda nake waka wa'annan su ne mata. Dalili kuma ki ba sai an gaya muku ku ne iyayen biki ba. Gaskiya ne. To duk wani abu da za ka yi ni yanzu an nemi shawara ta an ce daga shugaban kasa zuwa gwamna suwa ya kamata a naɗa zan ce mata nake so a bawa duka. Shikenan kuwa. So inda mata ne da yawa wasu sun fita daga cikin wani halin da yawa mun fita daga wani halin da yawa kuma na samu kuɗin da ba zan iya irga su ba. Saboda har kullum ita mace tana waigawa ta ga bari in gyara kaza. Bari in yi kaza don mutane su ji daɗi don kaza kusan kuma suna da tausayi. Yawwa shi ne bambancin namiji da mace. An taɓa yi maka wulaƙanci a Kannywood kafin ka zama Ado Gwanja? Gaskiya dai kam. Waye kuma me faru? Ai suna da yawa ba zan iya lissafa su ba. Za ka iya ba mu ɗan kaɗan daga ciki abubuwan da suka faru? Lokacin ina ansa suna Reza. Akwai wani mawaƙi na yin waƙoƙi na haka dai sama in yi mai sai ya zo sai ina da wani mai gida da in bikinsa ya tashi haka akan kira na je gidansu. Lokacin ma ina jin a bikin ne na fara karɓar kuɗi da yawa. Ina jin lokacin abin da ake bani ma su ma na ƙure tsadata ne in ce abin 30,000 waƙa ɗaya. Sai in an zo sai abin 50,000. Sai ni kuma da na ga haka sai na riƙe su. Ina zuwa na musu biki ko wani abu in dawo lami lafiya rannan sai biki ya tashi sai suka ce suna son wani. Sai na ce to kuna da lamba shi ne ko kuma in ba ku shi. Sai suka ce ai sun ma yi magana da shi. Sai na ce a to shi kenan. Shi kuma muna tare muna ganin mutuncin juna ina zuwa har ofis ɗinsa mu gaisa in juya in tafiya ta. Sai kawai sai ya kira ni. Na wani guri sai ce in zo sai na hau mashin na je. Da na je sai ce shi na ba shi mamaki.
bai ma yi tunanin za a samu wani abu wai in je in tsaya ina tunanin zan juya in yi kwana da wannan abin ba. To. Kuma in kuma rubuta in aje in dai zai yi waka to ba yadda za a yi waka in zo wajen aji ne. Yana ina yanzu? Yana nan. Ya san kai ne limamin mata kuwa? Warai. To shikenan. Da yin wannan maganar da yin kujera tsakar gida wata ɗaya. To shi yasa ni ce miki mu mun saba da ganin ishara a wannan masana'antar tamu. Kowa in ka ce in ya zo ya ce ma ai ishara kaza kaza ka sai ka tuna da taka kai ma. Kowa ka gawa ne kawai akwai ta surƙaƙiyar da ya biyo. To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Ado Gwanja. Kada kuma tsako ina. Barka da dawowa jama'a. Yanzu za mu ci gaba da tattaunawa da Ado Isa Gwanja. Ado, ka taɓa yin waƙa sannan kuma ka yi da ka sanin yinta. Ban taɓa yi ba. Kana ganin cewa waƙan da kake yi faɗakarwa kake yi ko kawai neman kuɗinka kake yi, saboda mutane da dama suna tunani kamar waƙoƙinka suna gurɓata tarbiyya. Ita waƙa ko fim da muke yi duka ba musulmi, ba musulman sana'a ba ce. Ko larabawa da muke kwaikwaya suna sauka daga layin musuluncin su je su abin da ya kamata. Mu ne Hausawa kaɗai muke ɗora ta akan layin da al'adarmu ta kawo. Kuma duk abin da nake yi a waƙa ba wani bahaushe wanda zai ce ba al'adarmu ba ce. Ban gane ba. Ba wani bahaushe wanda zai ce a'a na faɗi wani abu wanda ba al'adarmu ba ce ko bai taɓa ji a cikin waƙar wani ba. A cikin mawaƙanmu na da. Ko kuma in ma har wani zai faɗa miki gaskiya zai ji a bakin babarsu. Kin fahimce ni? Saboda duk abin da za a faɗa fa da Hausa aka yi ba fa da wani yare aka je aka ɗauko. A can da yanzu ɗin ma. So mafi akasari wasu mutanen namu wannan al'ada su ce idan akwai wata hanya da ka gangaro za ka tsira sai a fara rigima da kai. Wannan ya fi yawa a cikin wasu mutanen namu. Sai a zo a fara rigima da kai, a fara yaƙi da kai. Kuma da za ka ce ka bari ka koma ka zauna a cikin mayakan nan da za su zo su yaƙe ka, ba wanda zai kawo 10,000 ya ce je ka juya ka zama wani abu ta wani gurin. Gaskiya ne. To har kullum matakin shiru shi ne ya fi komai daɗi a gun wanda ake yaƙa. Saboda in ka shiru shi kuma mai yaƙin ko wuta yake amai ba zai kula ka ba, dole ya haƙura ya ƙyale ka. To mu kamar yadda na gaya miki waka ita ta zaɓe mu, ko kuma in ce matsayin da muke haka Allah ya ga dama ya aje mu, kamar yadda ya ga dama kai ma ya aje ka a matsayin da kake. To kai kana tunanin cewa waƙoƙinka ba su gurɓata tarbiyyar mutane? To waye zai baki tarbiyya a gidanki? Kina gidanki ki zauna kawai ki harda kafa wani daga waje zai baki tarbiyya? Ai bai yiwuwa. Duk wata tarbiyya da kika ganta a yadda ta fito daga gida ta taho babu daga inda ta lalace. Ba kuma wanda ya isa ya lalace. Ya lalata maka tarbiyyar gidanka. Wannan maganar a addinance take. Wani lokacin yaudarar kanmu muke mu manta da gaskiya. Sannan wasu mutanen za su ga kamar a'a ai ku kaza an rasa ta inda za a kamo ka sai a ce ai addini ma ka yi kaza ka sauka daga layin addini, kuma bayan wani sirrin da yake tsakaninki da ubangijinki wannan tsakaninku ne, babu wanda ya isa ya je ya shiga. Kowa fa aiko shi aka yi nasa aikin. Me za ka sauka daga layin ka tafi kana kallon wani? A'a ba ka ra'ayi na dama ba a ce dan kowa aka yi ni ba. Akwai wanda ba zai yi ni ba dole, komai so na da yi ni ba zai yi ni ba. Akwai wanda kuma zai yi ni ko za a kashe shi ni din yake yi. Haka ne. Haka ra'ayi yake, shi kukan jaki ne. To, na san cas, na san asusa, amma ban san luwai ba. Me ma'anar luwai? Cas, me kika fahimta a cas? To. Shi ne abin tambaya a nan. Saboda wallahi abin na san dai ana cas a sosa kuma ana so samun, amma wallahi ba zan faɗa maka menene ka faɗa. To a sosa tun muna yara ake kiɗan kalangu. Kuma mafi akasari musamman a ƙauye sun sani mutanen musarai
zaki ji ana a sosa kusan wakar ma yadda ni na ɗauke ta na fa gyara ta ba fa yadda take na yi ta ba. Da na zo muka yi war a ko kin zo da ke da hodarki yadda fa na faɗa ba haka aka faɗa a ainihin wakar da na fara ji ba. Kai ya ka ji shi a wancan wakar ya baitin take? Ke ma ba za ki iya faɗa ba, shi ma wanda yake cewa kaza kaza idan ya ji waccan sai dai ya ce ya ji a can na sata, amma ba zai zo ya ce ga abin da na ji na faɗa na kwaikwaya na juya ba. Na gane. So mu muna rage abubuwa da yawa amma kuma wani lokacin son zuciya yana sa a kasa gane mun rage din. To luwai dan fa? Luwai ma Hausa ce kamar rawa ce. Ya rawan take? Ba rawa ba wai a ce wai ga kalar rawar ba. Kawai kiɗa ne za a yi muku shi kaza kaza luwai duk mawaƙanmu ne na da suke yi. Mafi akasari waɗanda suka fi mu'amala da ni suna son gargajiya. Ni kuma abin da na fi kusa da shi kenan. Haka. Da ashe za ka iya auren FM, wace ce za ka aura? Da zan iya auren FM. To ita wannan tambayar me ya kawo ta? Kamar yaya me ya kawo ta daga tambaya do? To ainihin har na ji ma abin ya mun nauyi ne. Dan tsaya. Tsaya a me? Gani nan. Da ni kake yi. A to ai ga wanda yake. Ina jin gado. Wace ce? Gaya miki gaskiya? Wacce zan aure wanda ya fim ce? Da zan iya aure? Kyamara. Kyamara ai ba FM ba ce ba. A ita ce ma fim ai. Ado baka bani amsa ba. Wai sai na waki wannan amsa dole? Ai ba in zan iya bane. Ashi auren FM ba mu a gunmu ba mun haramta wa kanmu bane. Sannan kuma ina jin inda wanda zai ce ba zai auri FM ba. Zai ce zai auri yar fim a cikin yan fim gabaki daya. To ni ne. Menene dalili? Dalili ni ne nake tare da ɗaki na nake cikin ɗaki na. To in yana yoyo na san ta inda ya bule. Saboda me? Idan zan gyara na san ta inda zan bi na gyara. Saboda me? Saboda muna tare da ku yau da kullum. In ina da wata matsalar ta kafin yan uwana su sani, zaki iya sani. Sannan kina da wata matsala kafin yan uwanki su sani, zan iya sani saboda dojewa kake yi. A'a. Wace ce idan har zaka aure FM, wace ce zaka aure? Ke ce. Jama'a, mu je mu dawo. Yanzu haka take so a ƙara kiranta makeup fi sabilillahi? Ta kashe wayar ma. Yanzu shikenan babu makeup babu hoto? Akwai inda za mu je ki kalli makeup ɗin fuskata a ɗan ƙanƙanin lokaci a kama. Sannan suna yin photoshoot ɗin da kuke so ku yi, duk abin da kuke so suna yi. Na samu abun posting yau akwai update. Bayan gurin ɗaukan hoto da kuma makeup studio da muke da shi. Muna kuma da apartments da muke bayarwa domin biki, suna, birthday party ko kuma zaman ango da abokanansa ko kuma amarya da ƙawayenta. Za ku iya samun mu a number SSQ4 SMC Quarters, unguwar Dosa, Kaduna State, Photo House. Jama'a barkamu da dawowa. Ado kenan. To, sai kwatsan muka ganka a America. Me faru? Me kai ka? Aiki. Aiki? Dama kusan shi wannan an daɗe ana ta fama da wannan abin. Akan aga an je suna ta gayyata amma kuma saboda yanayin dokoki da visa su da waye shi ya hana. To lokaci ɗaya kuma kwatsam sai Allah ya bada ikon aje din.
sai suka yi ba tare da an sha wahala ba. An je an dawo kuma ana shirin koma. Masha Allah. To, ya ka samu can, ya ka ga Hausawanmu na can. Menene bambanta tsakanin Hausawan America da Hausawan Najeriya, musamman Arewa? To, Hausawanmu na can da Yarabawa da Inyamurai da 'yan wasu ƙasashen ma, duk an rikida an zama iri ɗaya. Kusan zan iya cewa tun da na je ban ga wani yana fushi ba sai ma da na dawo Najeriya ne. Haka ka fara. Masha Allah. Ban ga wani yana fushi ba sai da na dawo Najeriya. Ina zuwa na ce to sunan kowa nishaɗi yake. A'a wancan an mai kaza, wancan an mai kaza. Wata ma ina tsaye an ce an fasa mata mota an ɗibi gwal ɗinta na wajen 40,000 amma kuma ba ta yi fushi ba. To ya take min magana tana dariya. To ai ta ba su da damuwa nan ai suna da inshora an taba mata mota za a biya ta mota ta za a biya ta abin da yake ci. Sai ce kwarai muna da saura. Allah ya kai mu wani lokacin ko da rabi ne mu je. Amin. Ba mu zafafa ba. To bayan waka da fim da kake yi mecece sana'arka? Kafin waka da fim ma ni dan kasuwa ne. To ka ambaci kasuwa. Kuma har yanzu ina kasuwanci na. Wani irin kasuwanci kake? Kamar nakan iya wasu abubuwan kin san ba faɗa su muke ba. Ya kamata kuma a ringa faɗa? Amma kuma in kana saboda ka san da yawan mutane suna tunanin cewa duk 'yan fim da suke fim shi yasa wasu lokuta idan suka ga dan fim yayi tafiya koko ya sayi wani abu koko an ce dan fim kaza za su ce to ina suke samun kuɗi ba fim din nan kadai suke yi ba ko dai akwai wani wata harka ta iskanci ko kuma da suke yawanci an fi atakin mata da irin wayannan abu. To ai a fim na duniya ina jin gabaki ɗaya kamar a yi tsalle a haɗa ruwan teku ne ya fallatso waje wanda ya samu wanda yake waje irinsa muke samu a fim ai ba mu da kuɗi ma a haka. A ƙa'ida ba sana'a ce ta cin abinci ba sana'a ce ta yin kuɗi ai. Da kuma a ce a arewa mu masu kuɗin mu sun gane me harkar nan take nufi ko me take bayarwa da ba za su bamu ba 'ya'yansu ne za su. So rashin gane me take da kuma a ce mu kuma mun iya haɗa kanmu ta wani guri mun cire wani tunani ko kyashi ko wani abu kawai to za mu zo mu wuce wani guri ne da za a ringa ƙoƙarin sai an ture mu. Ba sai mun yi shawara da wani mun ce taimaka mana ba wani ba zai san cikinmu ba sosai. So mafi akasari mu dai mun iya buɗe bukata. Na gane. To an ce ka rabu da matanka menene gaskiyar magana? Haka ne. Ka sake yin aure? Me ya faru? Lokaci. Kana da niyan yin aure nan gaba? Ƙwarai. Kada in ci gaba da wata tambaya kamo ni. To, jama'a, kun dai ji gaskiya. Menene? Okay. Kuna sana'an shayi a gidanku? Me yasa baka ci gaba da wannan sana'an ba? Shi shayi da muke yi yana da masu shansa. Masu shan nan nasa mafi yawancinsu sun fi gane shansa a wani waje. Shi kuma wannan wajen da ake shan nasa yanzu babu raguwar guri a gurin. Kusan kuma idan mun ɗauke shi mun kai shi gurin za mu mai da abin da ne. Kuma da mutanenmu ba su bari kin san bahaushe yana da wani abu. Shi fa ya yadda ka bani kayan sana'a ka kyauta amma kuma ni tawa sana'a ce mai kyau ban baka kayan ta kyauta. Shi ne abin da yake taɓa mu. To bayan shayi muna da biredi da muke yi don kusan a gidanmu gidajen biredinmu ina jin sun kai 6 a lokacin. So wasu gidajen biredin ma guda 2 ba ma a yin biredi a gurin dan a kai wani kawai iya guraren shayin ma ake kakkai su. So yanzu ina ta kokarin yadda zan yi in samu yadda zan yi sabon gidan biredin da gun shayin duka a waje daya. Sai ka mayar da shi kamar na zamani. Sai yan gayu su ringa sha irin ku kenan. Tabbas. Muna nan muna jira. To jama'a ku saurara za mu yi gidan shayi da biredi. To mu je hutu mu dawo.
Barka mu da dawowa jama'a. Yanzu idan misali ka tuna da wa'annan abubuwan da suka faru da kai, yakan hana ka bacci? Saboda ni tun da nake na saba da ganin abubuwa kala-kala. Kusan har ma na gaya wa zuciyata zan ma ga abin da ya fi wannan. Akwai wani da ya taɓa zama tare da ni. Lokacin sanadin zamana da shi rabuwa ne da wata. Ya ɗauke muna ta yawo ti mice tsawon shekara da 'yan watanni ko shekara 2 da na manta. Amma a shekarun nan zai iya ban kuɗin tafi da su gida ma kuma ba zai ga gibi ba. Ni na yi rayuwar shekara 5 ta talauci, ba ni da kuɗin da zan ci abinci. In na ci da safe ba na sa rai da na rana, in kuma na samu na ranar to ba na tunanin dare. Amma kuma har lokacin nan ya wuce ba da wanda na yi rigima yana bi na kuɗi. Sai ya ce mini jin karɓo mai kuɗi a wannan lokacin, kuma zai ban kuɗinsa riƙe ya aike ni na karɓo mai in kama lami lafiya. Sai aka wani ruwa da kankara ana sanyi, sai ya sauke ni daga mota, sai ya ce in hau mashin in je guri kaza in karɓo mai kuɗin. Kuma kuɗin nan ni ma na san bai kamata a ce na kasa kirgawa ba, amma sakamakon na hau mashin na taho ana sanyi ruwa yana duka na, aka sauke ni ya ce in ɗauko mashin ɗinsa in karɓi kuɗin in zo da mashin ɗinsa in kawo mai. Na ɗauko, mutumin ya ban kuɗin sun kai aka tashi sai aka ban 50 100 200 da yawa kala sai na kasa kirgawa daidai. Sai ka hada kawai sai kawai na ce sun kai je ka, sai na tafi. Yana ta mun dariya, ban san dariyar da yake ba. Ina zuwa kirga babu wasu. To me yasa kudinsa suka yi short? Na ce to ni ban sani ba. Ya ce to sai in koma kasuwar. Na juya ana ruwan na je. Har na je dama gani ba haƙuri. Muka hau sama da mutum muka yi faɗa kace har ya kira shi a waya, gashi na zo ina fata maganganu. Sai ya kira na a waya ya ce ka je inda ka ɗauko mashin ɗin ka aje, ka dawo ka kawo kuɗi na kawai. Na je na aje mashin ɗin, ba da ko naira ɗaya. Kuma ni ba zan hau mashin a cikin kuɗin wata rigimar ta biyo baya ba. Sai na kuma biyo titi ana ruwan nan da nisa sosai wajen. Na zo na same shi na ce ga kuɗinka. Da na ba shi kuɗin sai da na ce mai ya haƙuri, an yi kuskure, amma shi ne na farko kuma ba za ka ƙara ba. Na ji to saukan min daga mota. Na sauka ya tafi, nima na gangara na gida a ƙasa. Aka yi ta magana a gidanmu, ai an san shi tunda ai ana da lambar shi za a kira shi. Na ce ni ba a ce min ba ni ba kai in koma, ko gidanmu ɗaya da mutum in ka ce ba ni ba kai to ta faɗa magana ta tabbata. An gama. Muka daɗe kwana 2 mun ka haɗu da shi, sai ya zo ya gani a wani guri muna zaune muna ta cin abinci muna hira da abokanmu. Wai har abu ya faru in kasa kiransa in ce mai ya haƙuri. Na ce shi kuma haƙurin da na baka a mota lokacin kafin na tafi. Kafin ka ce ka sauka daga mota. Na ce nan fa kaman fa na a inda zanin ka ya kunce na ɗaura ma kayanka ne, ka ce baka yarda da wannan ɗaurin ba. Shikenan. To kuma in tafi in biyo ta kan iska, kamfanoni duk suna jin maganar da muke. Yayi dariya ya ce to yanzu ya, na ce to Allah baka haƙuri, to yaushe za mu haɗu? Na ce a'a. Ka ce ba ni ba kai. Kawai dai a ci gaba da mu'amala, amma maganar wani abu ya zo ya haɗa babu. To, character da kake playing a Kannywood industry, rules da dama ka fi, amma farko ana ganin ka kana fitowa a wanda yake shigar mata, yake abubuwa irin na mata. Shi ma magana aka ga na daina. Ta. Cewa ke bayan shi bani da wani abinci a cikin sana'ar. Sai na ce to ni kuma in shi ne kaɗai abinci na haƙura. Shikenan. Sai na daina na canza, da na canza kuma sai abincin ya samu tunan lokacin kuma da shi wanda ya faɗa ba shi da kuɗin da zai iya ɗauko ni. A yanzu?
a shi wancan lokacin ma ba ma zai iya aikin da ni ba wannan lokacin, saboda in na ce mai ga yadda zai biya ba zai iya biya ba. Ba zai iya. To komai kake yi ka tsaya a gurin, kar ka dora Allah har da gudunmuwarka. In ka ga dama ka canja za ka canza. Ina cikin wakar mata ayi kaza ana cikin zagi, masu zagi suna cikin zagi, sai na sako yaban annabi. Har yau ba wanda ya kira ni ya ce kaza, ba abin da kai ka kyauta kai kaza ba wannan. Amma wani mutum daga can wata duniya ya kira ni ya ce ga kujerar maka gudunmuwa. Na ji daɗi, wannan shine tukunci na da kai. To mafi akasari ina son ja hankalin mutanenmu akan irin wannan. Dole idan ka ga mutum, kullum ana gaya mana malamai suna maganin nan, malamai na kirki suna maganganun nan su ce in ka ga mutum yana kaza ya kamata kaza, in ka ga mutum yana kaza ya kamata kaza. Kana faɗaɗa, kuma mu ma iyaye ne suka haife mu, kuma kai ma ba daga sama ka faɗo ba haifarka a kai, ba kai ne nan ka zaɓa kanka matsayin da kake ba. Allah ne ga dama, rubutaccen al'amari ne. In ya ga dama sai ya ɗauke ka daga wannan. Malamai nawa ne suka kafirta, malamai nawa ne suka sauka daga layi suka yi abin da ni ba zan iya yi ba. To duk inda Allah ya aje ni alhamdulillah. To mutane biyu, Ali Jita, Aminu Mai Dawayya, za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki. Ali Jita. Faɗa min abu uku da ka sani akan Ali Jita. Yana da mata, yana son ta, yana son 'ya'yansa da yawa, kuma mutumina ne. Amma in na tafi kwana na je na ce Mai Dawayya, shi kuma kaina ne. Mutum ɗaya dai muka ce. Na Ali Jita. To jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Ado Isa Gwanja. Ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, ku yi comment. Idan akwai wani da kuke bukata ku gani, kada ku manta ku rubuta mana sunan shi a ƙasa. Ko da Sani Kendi ne. Ma ni ne su ce in dawo, ina da lokaci. In ma shi ne zai iya dawowa. Yawa. Ka san duk sanda aka zo nan muna so a ajiye mana blueprint saboda a san ka biyo ta nan. Ni zan matso ko shi zai matso? A'a, ba zan iya matso maka da shi. Ta, sannan kuma akwai selfie. Kyamara ba ta nuna ne. Eh? Kyamara ba ta nuna ne. Ba ta nuna ka? Eh. Haba. Dole sai dai ita irin wayata. Gashi. To amma yanzu zaka lallaba da nawa. 14 ce. Ok. Ya hakuri, abin duk bai zafin haka. A'a, da fa kawai ne. Yawwa. To jama'a, mun gama selfie da 14. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment. Sannan ku danna mana ƙararrawa. Shi 13 yake da shi.